Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiyar lamari kashi na 13. To sakawa kika yi aka kashe ta? Hakimi ya watsa mata tambayan da sauri ta girgiza kai. Wallahi ba ni da hannu a cikin kashe ta. Hakimi ya ja ajiyar zuciya kafin ya kalli Dadi Kabiru. Ina ga tunda duk sun ce babu hannunsu, mu kyale 'yan sanda su kai su kotu kamar yadda suka ce. A can gaskiyar lamari zai bayyana, Allah ya kyauta. Daga haka ya miƙe ransa a ɓace, san baya son abin tashin hankali, ya san yanzu ana zuwa kot kamar sunansu ya gama zagaye duniya. Mami hankalinta a tashe take kallon Abba da yake fatali da kayan ɗakinta. Wallahi sai kin bar min gidana, matukar kika zama silar na rasa Ammar da Munira. Ban taɓa ganin uwa irin ki mai fallasa sirrin 'ya'yanta ba. Ke da kanki kika zama silar da za a sa a kashe 'yarki har lahira. Shashasha mara hankali. Ya fita yana bambami faɗa, kada ki sake wallahi na dawo na ganki a gidan nan. Da kike zancen zumuncin iyayenmu ya daɗe bai ɓaci ba zumuncin. Mami Trus ta zauna a kan gado ta fashe da kuka. Tana cikin matsanancin tashin hankali, ya yake so ta yi. Ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarsa idan ta tuna za ta rasa 'ya'ya har biyu da ta mallaka, kamar yadda ya faɗa ne gwanda shi zai iya aure ya hayayyafa. Ita fa gaba ɗaya mahaifarta aka cire. Tana kuka take haɗa kayanta da za ta tafi da su a cikin akwati. Ya zama dole ta bar gidansa tunda ya buƙaci hakan. Shi kenan ta yi uku babu ko ɗaya, ba aure ba 'ya'ya, ta ita da farin ciki kuma sai yawmar tanadi. Kuka sosai ya kwace mata. Daidai lokacin Mami ta shigo ɗakin. Trus ta yi a bakin ƙofar, ganin Mami na haɗa kaya. A hankali ta ce, lafiya Dija? Nan ta gaya mata yadda suka yi da Abban. Tausayin Mami ya kama ta. Da me ake so wannan baiwa Allah ta ji? Ta kama ta. Ba za ki tafi gidanku ba Mami, ki zo mu je gidana, insha Allah yaran nan kuma sai sun zama firi. Allah ya sa, Mami ta ce a hankali, duk da ta san hakan ba abu bane mai yiwuwa. Haka ta bi Mamin gidanta. Abba ne ya shiga ya fita ya samar wa su Ammar lauyoyi da za su kare su a kot. Ya kuma sakarwa lauyas ɗin kuɗi don su dage su wanke su tsab daga laifin da ake tuhumar su. Za a fara shari'ar ranar 12 ga watan 7. Don haka gaba ɗaya hankalin Abba kacokan ya koma kan shari'ar. Mami da Momi kuwa kullum sai sun kulle kansu a ɗaki sun sha kuka sakamakon tunanin da suke yi. Ba mamaki daga ranar da kotu ta yanke musu hukunci sun yi ban kwana da 'ya'yansu. Zuwa wannan lokacin tuni labari ya baza dangi. Aminka da ɗan adam tuni jama'ar dangin da dama suka fara Allah wadare da aika da su Munira suka aikata, ciki kuwa har da Munir. Don sanda ya samu labari kwata-kwata bai karyata zargin da ake musu ba. Take ma zuciyarsu ta kirkira masa labarin ƙarya, wai haɗa baki suka yi suka kashe ta don kawai su mallaki juna. Ka ji zuciya da saƙe-saƙe. Aisha kuwa kullum sai ta yi kuka da tunanin ina ma ta gama karatunta na zama cikakkiyar lauya da ita za ta tsaya musu, don ita kam san ba ta amince za su iya aikata abin da ake tuhumar su da shi ba. Gaba da ita da Mami suka hana kansu sukuni, ko da yaushe a cikin tunanin Munira da Ammar suke. Ranar zaman kotu jama'a fal suka cika kotun, wasu da dama a waje suka tsaya sakamakon yadda kotun ta cika. Abin har mamaki ya bani. Na san wasu da dama gwamnati ta kawo su da son ganin kwakwaf, ciki kuwa har da ni da na kasa na tsare ina son ganin ƙarshen rikita-rikitan al'amarin. 'Yan uwansu ne makil a cikin kotun. A gaba-gaban na hango Mami da Momi, fuskokinsu cikin matukar tashin hankali. Aisha kuwa bata samu zuwa ba sakamakon ba ta son ganin shari'ar. Ajiyar zuciya na saki lokacin da na ji ana sanarwa ga alkali ya shigo. Shiru ta fara bakuntar kotun sakamakon bayyanar alkalin a kujerar zamansa. Babu ɓata lokaci ya buga tebur ɗin da gudumar kotun, alamar lokaci yayi da za a fara gudanar da shari'ar. Jama'a da dama suka ce kotu. Alkali ya gyara zaman gilas ɗin da yake fuskarsa, sannan ya ce ina magatakarda. Da sauri ya miƙe ya fara karanto shari'ar da alkalin zai saurara a ranar bayan ya kai gaisuwa. Shari'a ta farko da za a fara saurara ita ce shari'ar da wata ta da kishiyarta da ciki, sakamakon hakan har yayi sanadiyar da matar ta haihu ɗan babu rai saboda lokacin haihuwar bai yi ba. Shari'a ta biyu da za a saurara ita ce wani dattijo ɗan shekara 60 ya yi wa yarinya 'yar shekara 11 fyaɗe bisa tilasta mata da shiga ɗakinsa ko ya kashe ta. Ƙarshe ya baɗe ta da hodar Iblis inda ya samu damar yin aika-aika da ita.
Shari'a ta uku za a saurara shari'ar wani miji da ƙanwar matarsa da ake zargin su da kashe matarsa sakamakon son juna da suke yi a ɓoye tun kafin a yi auren yayin da mijinta, sai bayan auren aka tsinci gawar matar da tsohon ciki a ɗakinta. Likita kuma ya tabbatar poison ɗinta aka yi. Ƙanwar tata a gidan take sakamakon mijin yayar tata ya yi tafiya, don haka ake tuhumarsa da kashe matar. Gaba ɗaya kotun ta fara kaurayewa da ƙananun magana sakamakon jin shari'o'in manya ne. Jama'a da dama Allah wadare suke da halayen waɗannan jama'ar da ake tuhuma, sai da alƙali ya tsawatar kafin a samu baƙun da shiru a ɗakin shari'a. Daga bisani ne ya kira lauyoyin shari'a ta farko aka yi shari'ar, sai dai ba a samu gamawa ba sakamakon rashin ƙwararrun shaidu. A shari'a ta biyu ne aka yi nasarar su yanke wa dattijon banzan ɗaurin rai da rai a gidan yari sakamakon mummunar aika da ya yi da yarinya akan tilas ba bisa amincewarta ba. Daga ƙarshe aka fara gabatar da shari'ar su Munira, inda barista Rabi Umar Abdu ita ce lauyan da Abba ya ɗauko ta kare masa 'ya'ya, kasancewar ta ƙwararriya a wannan fannin kuma ana ji da ita sosai. Haɗaɗɗiyar kyakkyawar barista ta fito sauye da farin gilas a idonta, doguwa ce, mace mai kamala da kwarjini, ta kai gaisuwa a gaban alkali sannan ta gabatar da kanta a matsayinta a ƙarshe ta ce, ni ce lauya da zan kare wacce ake ƙara, wato Munirat Ahmad Hakimi. Alkali ya ɗan yi rubuce-rubuce sannan ya bata damar zama. Daga nan ne wani namiji shi ma daga cikin lauyoyi ya miƙe, barista Sadiq Isa Abubakar ya faɗa, lauyan wanda ake ƙara Ammar Kabir Hakimi. Daga ƙarshe lauyoyi guda biyu suka miƙe, mace da namiji suka gabatar da kansu. Lauyoyi ne masu wakiltan iyayen wacce aka kashe. Kotun ta samu bakuntar shiru bayan an fara fafata shari'ar. Alƙali ya ba wa lauyoyin wacce aka kashe ɗaya daga cikinsu ya fara gabatar da aikinsa. Ta kan Ammar aka fara. Cikin isa lauya yake kallonsa. Ammar Kabir Hakimi, haka sunanka yake ko? Ammar ya ɗaga kai, zuciyarsa na wani irin suya, wai yau shi ake zargi da kashe matarsa, uwar 'ya'yansa. Abin da yake ba shi haushi kenan. Lauya ya ci gaba, ita kuma matarka Muniba Ahmad Hakimi. Idan aka yi la'akari da sunanku za a iya gane cewa kuna da relation mai ƙarfi tsakaninku. Ta ina dangantakarku ta samo asali? Ammar ya nutsa idonsa kafin ya ce, 'yan mazazar muke da ita, iyayenmu uwa ɗaya uba ɗaya suke, asali ma a gidansu na taso. Tun daga ƙuruciya har zuwa girma na mahaifinta shi ya ɗau nauyin karatuna da komai ta fannin rayuwa. Lauya ya ɗaga kai alamar gamsuwa da abin da Ammar ɗin ya ce. A cikin labarinku an nuna ƙanwar matarka wato Munira tana son ka so mai tsanani, kuma an ba da tabbacin kai ma ka fara son ta har kana tunanin fasa auren yayar ka koma kan ƙawar, sai kuma kunya ta hana ka bayyanar haka. Da sauri Ammar ya ɗago yana kallon sa, jin abin da yake cewa ko ɗaya ban furta ina son ta ba. Dakatar da shi lauyan yayin. Ka furta a daren da za a ɗaura aurenka a ƙasan bishiya lokacin da ka ja hannun Munira daga kicin zuwa ƙasan bishiya. Munir ɗan uwanku ya ɗauko mi a cikin wayarsa lokacin, san ba ku fahimta ba saboda kuna cikin wani yanayi na daban, kuma filin waje ne a baya da ku, nesa sosai, ya tsaya bayan bishiya ya yi bidiyo komai bayan ya yi zumin a wayarsa. Shiru Ammar ya yi don ba shi da damar ƙaryatawa, dalili ya san ya yi. Lauya ya juya da alƙali, ina so a bani dama na sako hoton bidiyo ɗin nan kowa ya gani don ya zama shaida. Bayan rubuce-rubucen da alƙali ya yi, ya ɗago kai haɗi da yin umarni a haɗa kayan kallo. Bayan an haɗa sai ga hoton bidiyo ya bayyana tartar. Ammar da Munira ji suka yi tamkar su nutse don kunya. Tabbas son zuciya shine abin da ya so ya jefa su a hallaka. Alƙali ya gamsu da wannan bidiyo sannan ya ba wa barista Dalhatu damar ci gaba da tambayoyinsa. Ya jefa kallonsa ga Ammar. Yasa da baka samu cimma nasara kan fasa aurenka ba shine ka ƙudurce kashe ta? Da sauri barista Sadiq ya miƙe. Objection mai ya kamata barista Dalhatu ya san suspect ake ba a tabbatar ba, ya daina ba wa mai laifin alhali ba a tabbatar ba. Alƙali ya anshi korafin barista Sadiq, don haka ya ce, barista Dalhatu a kiyaye. Na gode ya mai shari'a. Sannan ya ci gaba, ko da wannan kaɗai ya isa ya gamsar da kotu cewa da sa hannun Ammar a cikin kashe matarsa. Alƙali ya ɗaga kai sannan ya kalli barista Sadiq, ko kana da abin cewa? Barista Sadiq ya miƙe haɗi da cewa, Malam Ammar, a lokacin da matarka ta mutu shin kana gari ko baka nan? Da sauri Ammar ya ce, bana gari. Kana ina a lokacin?
ina Abuja can kamfanin da nake kokarin budewa. Cikin gamsuwa barista Sadiq ya ce hakan yana nuna da cewa sai waya aka yi maka aka sanar da kai mutuwar matarka. Amar ya daga kai tare da cewa ina kwance a ɗakin hotel ɗin da muka kwana ni da abokina, aka yi min waya aka sanar da ni mutuwarta. Abokin naka ya zo nan? Amar ya daga kai gashi can. Ammar ya nuna Auwal da suke zaune a gefen kotun a saman benci. Alƙali ya yi umarnin Auwal ya fito ya amsa tambayar barista Sadiq. Bayan fitowarsa baristan ya jeho masa tambaya, da gaske ne kuna tare da Ammar a ranar da aka yi waya matarsa ta mutu? Auwal ya daga kai, kwarai muna tare da shi a hotel ɗin Sheraton da yake Abuja. Barista ya juya ga alƙali. Mai shari'a to ya mai shari'a da wannan kadai ya isa kotu ta gamsu cewa babu saka hannun Ammar a kisan matarsa, dalilin rashinsa a gari daidai lokacin da matarsa ta mutu. Da sauri barista Dalhat ya mike objection ya mai shari'a. Alƙalin ya bashi damar magana kamar yadda ya bukata. Wannan kadai bai isa hujja da za a gamsar da kotu cewa babu hannun Ammar a kisan matarsa ba, don ko baya nan zai iya sakawa a ajiye mata abu mai poison ko ya sa a yi poison ɗinta. Don haka in dai da ma'aikata a gidansu ma abin tuhuma don samun cikakken bayani daga wajensu na su waye suka yi shige da fice a ranar da abin da ya faru. Daga haka ya zauna. Alkali ya yi rubuce-rubuce kafin ya dago ya kalli barista Rabi Umar Abdu ya bata damar magana. A natsa ta isa inda Munira take. Murmushi ta sakar mata na bata wani ƙwarin gwiwa don ta lura Munira a tsorace take. A hankali ta ce mata feel free madam, kotu ba lahira ba ce. Ta faɗa yadda ba kowa ne zai ji ba. Sunanki Munira Ahmad Hakimi, haka ne? Munira ta ɗaga kai. An ce lokacin da yayarki ta mutu kina gidanta, ko za ki gaya mana yaya mutuwar ta kasance? Da sauri Munira ta girgiza kai kafin ta ce ban san yadda aka yi ta mutu ba. Nan ta shiga ba su labarin iya abin da ta sani. Barista Rabi ta ɗago da wannan nake ganin bai kamata a ɗauki laifin kisan kai na 'yar uwarta a ɗora mata ba, bisa la'akari ga yadda suke son juna, har dalilin haka yasa ta dinga ɓoye son da take masa a zuciyarta, har yayi sanadiyar faɗawar zuciyarta ciwo. Da a ce za ta so zuciyarta da tun tana budurwa za ta kashe ta lokacin take halin matsanancin sonsa, kuma babu wata hujja da ta kama ta dumu-dumu da kisan 'yar uwarta ta illa hasashe. Da haka ta koma ta zauna, zuciyarsa na raya mata hanyoyin da za ta bi ta fitar da Munira daga zargin da ake mata, don ta tattauna da yarinyar tun tana police station, har zuciyarta tana jin yarinyar ba za ta iya kashe 'yar uwarta ba. Kasancewar su biyu uwarsu ta haifa kacal, ga shi suna matukar son junansu. A nata hasashen barista Rabi ta fi ɗora laifin kacokan akan Ammar, musamman ganin bidiyon ɗin ɗazun da Munira ta jajirce kan bata amince ya faɗa ba gudun ɓacin zumunci, don shi ya ce zai faɗa, ya gaji da ɓoye abu yana cin zuciyarsa. A hankali ta sake mayar da kallonta akan Ammar, a take zuciyarta ta amince da abin da ake zargin. Namiji ne zai iya aikata abin da ya fi haka. Ba su da haƙuri da juriya akan soyayya. Jin bayanin alkali ya sa ta mayar da hankali kansa. Bisa la'akari da rashin ƙwararan hujjoji, kotu ta ɗaga wannan ƙara zuwa nan da sati 3. Kafin wannan lokaci kotu tana buƙatar a zo da ma'aikatan gidan marigayiya da kuma tarin hujjoji daga kowane lauya. Kotu tana umurtan 'yan sanda da su zo da result ɗin asibiti da ya tabbatar poison ɗin marigayiya aka yi. Kotu bata amince da ba da belin waɗanda ake tuhuma ba. Daga haka ya buga tebur ya miƙe, jama'a suka fita gaba ɗaya kotun a ɗinke da hayaniya, kowa yana fitar albarkacin bakinsa akan shari'o'in yau. Munira hawaye ne kawai yake sharara a idonta. Hango mami da momi da dai suna kuka kamar ransu zai fita. Tsanar Ammar ta sake ratsa zuciyarsa bisa la'akari da ta yi da cewa duk son sani ya jaza mata wannan bala'in. Ta zabga masa harara, shi ma ɗan harara ya zabga mata. Ta ƙofar baya aka bi da su, aka sake shigar da su motar shiga ba biya fita da Allah ya isa. Abbansu yana hango mami da sauri ya ƙarasa wajen. To kin ji daɗi, burinki ya cika, kin kawo 'ya'yanmu inda za a tozarta su, duniya ta san su gaba ɗaya. Ki je, Allah ya isa, kuma na sake ki wallahi, don ko ƙaunar ganin ki ba na yi muguwa. Tun mami ta yi suman tsaye tana mamakin yadda abban ya biye wa son zuciya yake ƙoƙarin take gaskiya, bayan ga ta nan ɓaro-ɓaro ta bayyana. Amma ko tausayinta bai ji ba, ya sake ta a wannan kwandishan da take ciki. Mami kanta ya yi matuƙar firgita. Bata san lokacin ta ce Ahmad kayi hauka ne?
ita ɗin ma harara ya zabga mata ya wuce ya bar su shi kaɗai ya san yadda yake ji a ransa. Wai Munira ce da Ammar hannunsu sakale da hankwaf ana haske su da kyamara za a nuna wa duniya ta yi Allah wadarai da su. Gaba ɗaya famili ɗin nasu ya shiga cikin matuƙar ruɗani saboda duk inda zaka zancen dai kenan guda ɗaya ake ta cikunkuna shi. Hakan ya fara janyo samun saɓani a dangi dan Abba da Dadi sun samu saɓani sosai akan sakin da ya yi wa Mami don ya ce hakan zalunci ne da son zuciya Abban ya aikata. To da wanne za ta ji, da ciwon rasa 'ya'ya koko da sakin da ya zabga mata a yanayin irin na bakin ciki. Barista Rabi har station ta taka da kanta da niyyar son ganin Ammar aka fito mata da shi gaba ɗaya. Ammar ɗan gaye ya yi baki ya fita daga hayyacinsa. Abinka da mai gashi tuni kasumba ta cika fuskarsa ya rame sosai sai idanuwa kawai yake zazzarewa. Barista ta ɗan saki fuska kaɗan haɗi da cewa Ammar sannu da zaman ibada, ina fata ka gane ne. Daga kai kawai Ammar ya yi don sam a wannan lokacin baya iya furta komi illa bin mutane da yake da ido. Ammar hasashe na yana bani tabbacin ƙanwar matarka ba ita ta yi kisan matarka ba kamar yadda kuke tuhumarta. Wani kallo ya watsa mata har bai san sanda ya ce to uban wa kike zato, ko kina nufin ni na kashe ta da kaina. Barista ta yi murmushi san bata ji ciwon zagin da yi mata ba don a yanayin aiki irin na aikinsu suna cin karo da muzantawar da tafi wannan. Ta ja ajiyar numfashi tana nira cewa wani abu Ammar ya miki a fusace ya koma ciki yana faɗin ni na kashe ta, a yi min duk hukuncin da ya dace, haba na gaji a hakan ya ishe ni. Har Rabi ta kasa cewa komai illa binsa da ido da ta yi, ta saki murmushi da ta tuna abokinsa Awwal ranar zaman kotu ta sake ɗinkewa da jama'a fiye da wancan lokacin har sai da jami'an tsaro suka kori wasu suka koma daga waje. Kowa burinsa yadda cukurkuɗaɗɗiyar shari'ar za ta kaya kamar yadda na san burin makaranci kenan jin hukuncin kotu. A hankali shiru ya bakunci kotun sakamakon bayyanar alƙali. Tsawon lokaci yana rubuce-rubuce kafin ya umarci magatakarda ya gabatar da shari'ar da za a fara yi. Shari'a biyu aka yi kafin a zo kan tasu. Ammar aka fito da Munira gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Mami na ganin ta kukanta ya yawaita, dama kullum da kukan take kwana sanadiyar hakan har gefen idonta ya yi baƙi. Da Ammar kansa a sunkuye yake san ba sa buƙatar haɗa ido da kowa a wannan yanayin da suke ciki. Alƙali ya dubi Dalhatu. Barista Dalhatu, ko ka samo ƙwararan hujjoji da suke bayyana mai laifin ƙarara? Ba na son tsawaita lokacin shari'a nan duk da na fi son a bi komai a tsanake har zuwa sanda za a cimma matsaya. Barista Dalhatu ya ƙarasa inda suke ya dubi Munira. A bisa ga tarin hujjojin da nake da su na gano tabbas Munira ita take da alhakin kashe 'yar uwarta kamar yadda mai aikin marigayiya ta ba da shaida akan haka. Na yi tattaki na je har ƙauyensu na ɗauko ta saboda ta ba da shaida akan hakan. Alƙali ya buƙaci ganin wacce ake ƙara da mai aikin Muniba ta fito sosai, fuskarta take ɗauke da tsoro. Babu wanda ya kawo komai a ransa illa ƙauyanci. Barista Dalhatu ya ce, yarinya yaya sunanki? Sunana Indo. Ke ce mai aikin marigayiya Muniba? Da sauri ta ɗaga kai. Ƙwarai ni ce mai aikinta. Kina gidanta lokacin da ta mutu? Ina nan ni da ƙanwarta muke taya ta zama saboda mijinta ya yi tafiya. Ina so ki bani labari da kika bani akan mutuwarta da silar mutuwarta. Indo ta ɗaga kai alamar tunanin tun tana amarya aka yi min hanyar aiki a gidan. Hakan ya sa duk wani abu na gidan na san shi don marigayiya mace ce kwarai san ba ta da hali irin na musgunawa masu aikinta. Duk wanda ya santa, sannan muna zaune da ƙanwarta a gidan. Wanda ya san ƙanwarta idan tana kallon mai gidan yayarta zai san ta fada a kogin sonsa. Ranar da marigayiya za ta mutu bayan kowa ya kwanta bacci ne na ji motsi a cikin ɗakin girki. Duk da ina tsoro haka na miƙe na je kicin ɗin. Ganin Munira na yi da wata leda a hannunta tana zuba wani abu a robar madara. A robar madaran da yayarta take sha duk dare idan ta tashi tunda ta samu ciki. Motsin da na yi ya sa ta juyo da sauri, harara ta zabga min, ta mayar da robar ta jijjiga ta rufe ta fice daga kicin ɗin. Ban kawo komai a raina ba kasancewar na ga 'yan uwa suke da juna, sai cikin dare da na ji ana kuka mami tana cewa guba ta sha. Shine hankalina ya tashi don na san guba ce Munira ta zuba mata. Zuwa nan ta tsaya, hakan ya sa aka shiga surutai a kotun, kowa yana fitar albarkacin bakinsa har zuwa sanda alkali ya tsawatar.
Barista Ɗayyabu cikin murmushin samun nasara ya ce, wallahi wannan shine hujja ta farko da nake tabbatar da zargina akan Munira. Hujja ta biyu ita ce likitan da ya auna Muniba ya tabbatar da cewa guba ce ta sha bayan da ya ji da sumfurin amai asibiti. Result ya nuna haka guba ce da take ragargaza hanji a lokaci guda. Alkali ya yi rubuce-rubucensa sannan ya buƙaci ganin likita ya fito sanye cikin kayansa na aikin asibiti. Barista Ɗayyabu ya ce, Doctor, kai ne ka auna marigayiya, ko za ka nuna mana result ɗin da ka samu na gubar da ta sha? Doctor ya jinjina kai. Kwarai kuwa guba ce ta sha mai matukar hatsari, kuma tabbas a cikin madara ta sha. To mai saurari, a nan za mu dakata, sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba.